wallahi duk wanda Allah ya kare ya karu. In duk duniya ta kika idan Allah ya ce za ka yi kaza babu wanda isai hana kai shi. Ai yanzu ni'imar da kake ciki da damar da Allah ya baka ba kowa yake so ba. Wani ya fi ka kuɗi bai so, wani ya fi ka mulki bai so, wani ya fi ka ilimi bai so, amma tun da Allah ya ce sai ka yi wa isai hana, babu wanda isai hana. Shi sa duk abin da za mu nema ɗan adam iya zama sanadi amma Allah ne yake bayarwa. In ka nema a wurin Allah, Allah ya baka. In duk duniya ta ki ta shirya yajin aiki ba zai hana Allah ya fasa ba, ba zai sa Allah ya fasa ba. Abinda Allah ya baka ba mai iya rinjayen ka. Iyan surukumullah fala ghaliba lakum. In Allah ya taimake ku babu wanda isa ya zo ya defeating ɗinku a rayuwa, babu shi. Shi yasa duk abin da muke mu nemi taimakon Allah. Hanyoyin neman taimakon Allah, ka yi imani da Allah, ka yi aiki na kwarai. Imaninka da Allah, kar ka yadda a raba ka da Allah. Na biyu, duk abin da aka ce sanadi ne na neman abu, na neman kuɗi ne ko neman aiki ne ko neman jari ne ko wani abu, duk abin da kake nema hanyoyin da aka tsara ake bi, ka bi su taimakon Allah, kuma ka yi ƙoƙari a wajensu, ka yi ƙoƙari ka yi dedicating lokacinka da komai a kai, ka yi putting your trust in Allah, ka yi duk abin da ake so. Idan kai waɗannan al'amura ka yi imani kuma ka yi ƙoƙari, sunna ce ta Allah cewa mai imani da mu haƙƙi ne mu taimake shi, ba fa wai kawai zai taimake ka ba. Allah ya ce haƙƙinka ne kai mumini sai ya taimake ka. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wani sura? Suratul Rum aya ta nawa? Rum aya ta nawa? 47 zai zama da bakwai ne, ka ƙara ɗaya, 47 za ta zama. Kaga Allah yake cewa haƙƙi ne a kanmu mu taimaki mumini, haƙƙi ne mu taimake shi. Abinda kawai Allah yake nema, sallama masa al'amuranka, ka yi ƙoƙarin ka je ka kwanta ka yi bacci. Shi yasa idan kana neman abu a wurin Allah kana ƙoƙari, wallahi idan ka san fitina ɗaya wanda ta hana ka bacci, to Allah ya kashe maka guda 10 baka san da su ba. Wata wutar sai a kunna Allah ya kashe ta kuma kai baka ma sani ba, kana ta harkokinka kana murmushi baka ma san an kulla ta ba. Duk abin da aka shirya sai Allah ya watsa shi. Shi yasa Allah yake cewa idan kuma Allah ya tabar da ku, waye isa ya taimake ku? Waye isa ya taimake ku? In wani abu ne wani yake so ya maka a duniya, sai ana cikin shirin yin sai Allah ya dauki rayuwarka, ya za a yi? Wata dama kake nema sai Allah gabanin garewa sai Allah ya makantar da kai, ya kurmantar da kai, ya gurguntar da kai. Ta yaya za a kai abu? Shi yasa duk abin da muke nema mu nema a wurin Allah. In muka nema a wurin Allah, Allah ta'ala ya bamu, babu wanda ya sai hana. Shi yasa a musulunci optimism iya da muhimmanci. Kar ka rika neman abu kana tunanin zan samu ko ba zan samu ba, a'a, ba dai dan adam na iya yi ba, to insha Allah ni ma zan samu. Ka yi imani da Allah, ka tashi tukuru ka nema, kuma ka yi addu'a. In iyayenka na raye ka roƙi su maka addu'a. Addu'a na da muhimmanci. Kar mu biye wa jama'a da ke cewa wai ba zamanin addu'a bane. Wannan ba gaskiya bane. Wannan zamanin addu'a ce, ba abinda addu'a ba ta yi. Manzo Allah yake cewa ma min shay'in laysa inda Allah a'zamu min addu'a, wa fi riwayatin laysa inda Allah akramu min addu'a. Hadisin iya Tirmizi, hadisi na 3370, cewa a wurin Allah babu abin da ke da daraja kamar addu'a. Kai duk kokarin ka in ka gama ka tashi a dare ka yi nafila ka roki Allah, lokacin buɗe baki ka yi addu'a. Kuma duk abin da muke nema a wurin Allah, kar mu rika kokon, mu samu yaƙinin za mu samu, kuma in Allah ya yarda za mu samu da. Na'am.